Empire Landmark Project Limited sun shirya domin gina katafariyar unguwa da take a Wasa District bayan Ako gurin da gwamnati take shefe da manyan tituna a babban birnin tarayya Abuja. Abuja suna da fulotai akan kuɗi naira miliyan 4,400 sai naira miliyan 3,300. Za a iya biyan kuɗin lokaci ɗaya ko a watanni 12 ko kuma a watanni 24. A garin Lagos Island a unguwar Lekki Su Aja akan kuɗin fili naira miliyan 14,500. Bugu da ƙari GM Fire Landmark Project Limited akwai su a Isheri North GRA akan kuɗin fili naira miliyan 9. Babban ofishin su yana nan a Suite 14 First Floor Mangal Plaza Area 11 kusa da FCDA Garki Abuja. Kano suna nan a Plot 47 Block A Suite ASFO3 Dantata Plaza kan titi zuwa asibitin Nasarawa. A Lagos suna nan a Rotary Suite HSS Ekuta Shopping Complex DGC Lekki Aja. Kwata lambar wayar su 0800-3622-9911 ko 0700-3480-2000. Me gida ga lokacin tafiyar mu ya zo. Bana kuma wace motar za mu shiga? Bara yan attachment sun hana mu sakat a mota. Baki da labarin SC Express Transport? To ga yamin yadda tsarin tafiyar su yake. Akwai Kano zuwa Lagos. Kuma daga zarar ka gama hidimarka sai kuma ka sake shigowa daga Lagos din zuwa Kanan Dabo. To kuma na ji an ce akwai motocin SD Express daga Kaduna garin gwamna zuwa Akure. To ai daga Kaduna ma zaka shiga motocin su zuwa Ibadan. Kuma daga Lagos ma zaka shigowa zuwa Kaduna. Haka kuma daga Lagos din zaka shiga zuwa Abuja. A cikin motocin su masu AC kuma akwai talabijin sannan akwai Wi-Fi dan masu browsing. Babu attachment. Ana karɓar sakonni ko turawa da kuma kyakkyawar kulawa da kayayyakin ku na cikin mota. A ina za mu samu motocin SD Express? A Kano unguwa 3 daura da gidan man Matrix da kuma New Road Luxurious Bus Park sabon garin Kano. A Kaduna suna nan a Banda Road kusa da Lagos Garage. A Lagos suna nan a Edo kusa da Lenentis. Ko lambar waya 0800-84-88-465 ko 0800-24-64-3847. Ba da jimawa ba za su buɗe a wasu jihohin kamar Sokoto da sauransu. To madalla. Ana kuma wani mutum ne mai suna Babangida Suleiman ya yi kukan cewar har yanzu fa sai kaiwa da komowa yake yi dangane da kuɗinsa da suka makale a hannun wani mai suna Ammar Sani, kuma an je babbar kotun shari'ar musulunci ta filin Hoki, har ma Ammarin ya amsa cewar tabbas akwai kuɗin Babangidan a kansa, kuma kotun ta tsare shi, amma wani mutum ya karɓe shi lamuni, har ma mai lamunin ya yi abin da masana shari'a ke cewa lamunil mali, domin ya ajiye takardun gidansa a kotun. Amma wani magatakarda a kotun an yi zargin ya baiwa mai lamuni takardunsa. Yanzu haka dai babu takardun gida, babu mai lamuni, babu kuɗin Ammaru, kuma an neme shi ƙaurawan bayan rasa. Don haka yake kallon cewa ai kotu ce ya kamata ta nemo masa haƙƙinsa, tuna dai an amsa a gaban kotu. Kotu kuma ta kamo wanda ake zargi ya cinye kuɗi, amma kuma mai lamunin mali ya ajiye takardu ya yi belinsa. Shi kuma an neme shi ma an rasa. To akan wannan batu wakilinmu Yusuf na Daba Ismail ya tuntuɓi kakakin babbar kotun jiha Baba Jaba Ibrahim ga ma tattaunawar su da shi. To tunda duk da yanzu dai muka samu labarin, duk da haka za mu bincika kotun mu tabbatar da wannan abin da ya faɗa ɗin haka ne ko kuma ba haka ba. To Allah ya kyau. Can kuwa daga kotun shari'ar musulunci mai zamanta Gabasawa karkashin mai shari'a Abdullahi Wayya. Kotun ce ta aike da wata amarya gidan kaso sakamakon kalan sharrin da ta yi wa kishiyarta kan cewa kishiyar mai yaci. Tun da fari dai an gurfanar da wannan amarya ne an kuma tuhume ta da laifin yin kalan sharri, karshe ta amsa laifinta. Wannan amarya mai suna Hawwa'u wadda kishiyarta mai suna Sabo ta kai ƙara, dukkaninsu suna zaune a Gabasawa. Mai shari'a dai ya yanke mata hukuncin ɗauri ne na watanni 3 ladan kalan sharrin da ta yi. Idan kuma ba ta son wancan zama na cin gabza, an amince ta biya taron naira 30,000 inda sukuni ta fanshi kanta. Tunda dai aka danka ta a hannun yari wato murabus, inda shi ne ya gaba da ita zuwa gidan kasu. Allah ya sa akwai 30 ɗin. Kafin mu je ga wasiƙar mu ta kai ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Usman Ado, wanda Allah ya jarrabe shi da lalurar ciwon mafitsara. Mahukunta a asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam suka buƙaci naira 50,000 domin yi masa aiki. Tun wancan lokaci yake yawo da ledar fitsari a jikinsa, amma wannan kuɗi naira 50,000 ba su samu ba. Da ƙyar ya ƙuƙuta ya samu naira 30,000, yanzu ake neman cikon naira 20,000. Don haka wannan bawan Allah dattijo tsohon mai wanki da guga yake roƙonku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsa da wannan kuɗi ciko naira 20,000. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Sai kuma da takardar neman taimako ta Safiya Abdullahi wacce za a yi wa aikin idanu a asibitin idanu na Makka akan naira 50,000.
ta ce ba ta da hali kuma za a yi mata wannan aiki ne sakamakon wani ƙari da ya fito a cikin idanun nata. Dan haka ita ma take roƙon bayan Allah a taimaka. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Abdullahi Idris, wanda shi ma Allah ya jarrabe shi da lalurar karaya, har ta kai mahukunta asibitin kashi na Dala sun buƙaci naira 130 domin yi masa aiki. Ya ce ba shi da hali. Yanzu kuwa lokaci yayi da zan sada ku da Ruqayya Abba Kabara, wacce za ta karanto mana wasiƙa ta takaicu. Wasiƙar kaicin tamu ta wannan rana ta fito daga hannun wani bawan Allah ne da ya buƙaci a saka sunansa. Kuma wasiƙar ta fara ne da cewa wata mata ce tsohuwa tana kwance a gadon asibiti kuma kullum tana roƙon wanda yake jinyarta da ya taimaka ya yafe mata, tana kuma zubar da hawaye, amma mutumin nan yayi kememe tare da rantsewa ba zai taɓa yafe mata ba har duniya ta naɗe. Amma kuma shi yake mata wanka, ya bata abinci a baki, kai har naman kaza yake siya ya bata, ga kayan marmari kala-kala, ya bata magani ya dai kula da ita. Sai dare yayi yake tafiya, duk da ba a garin yake ba, amma sai da ya dauki hutun aiki ya zo don kula da wannan tsohuwa. To da yake ta dade tana jinya har sai da masu kula da lafiya da likitoci suka fara fahimtar tana yawan neman gafararsa, amma ya ki yafe mata. Hakan ce kuma ta sanya suka kira shi tare da tambayarsa me yasa yake da taurin zuciya ya ki yafe wa mahaifiyarsa. Yayi shiru ya ki magana, gashi kuma babban mutum ne mai arziki. Sai suka ga hawaye yana kwaranya a idanunsa, sai yake cewa dan Allah kar ku takura ni in yafe mata, ba za ku gane ba. To anan zamu tsaya da wannan wasiƙa ta kaico, zamu dora a mako mai zuwa. To an gaishe ki Ruqayya. Kafin sallama, sashin tuntuba na Jami'ar Bayero sun shirya horarwa ta musamman ta tsawon makonni 2 akan jarrabawar UTME wato JAM. Za a fara horarwar ne a satin farko na watan Fabrairun shekarar da muke ciki. Horarwar za ta zaburar da ɗalibai kan yadda za su tunkari jarrabawar UTME cikin sauri tare da amfani da na'ura mai kwakwalwa domin kaiwa ga matakin nasara, wanda hakan zai taimaka wajen samun guraben karatu a jami'o'in ƙasar nan. Jami'a na da ƙwararrun malamai waɗanda suka yi hulɗar gudanar da jarrabawar ta UTME domin horarwa. Za a samun fam ɗin bayan an biya kuɗi a Bayero Consultancy Office kusa da Jaiz Bank Kabuga. Hanzarta don samun wannan dama, don ƙarin bayani a kira lambar waya 0803064334. Har kuma shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci dalla-dalla a cikin hikima da dabarar ƙwararrun malamai, wato Al-Asad English Academy, ta fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu son koyon ingantaccen turanci daga farko, ko ɗaliban sakandare ko diploma ko masu NCE, kai har ma suka ce har da mai digiri. Kuma wannan dama ce ga maza da mata har da 'yan kasuwa. Kuma an tanadar wa ɗaliban ajujuwa na musamman ga waɗanda ba su taɓa yin makaranta ba. Akwai karatun ranakun Asabar da Lahadi, Litinin da Talata ko Alhamis da Juma'a. Akwai kayan karatu na musamman masu tafiya daidai da zamani, ga hanyar koyo cikin sauƙi a zamanance, babu cunkoso cikin ajujuwansu Al-Asad English Academy. Haka kuma ana koyar da darussa da suka haɗar da how to read and write da kuma oral English da sauransu. Kuna iya samun form ɗin shiga makarantar da yin rijista a makarantar Al-Asad English Academy da ke Bahari Shopping Complex, lamba 55 kan titin Haɗejar ɗan Kaba, dab da ofishin MTN. Ko a kira lambar waya 0800-156-059. Kamfanin Rizal ku zo, masu sai da dukkan kaya, sannan suna ɗinkawa. Muna gabatar muku da sabon kamfani al'umma da aka yi wa suna Riris, kamfanin da suke saida tsala-tsalan atamfofi da jakunkuna na mata, ga sarƙoƙi na gani na faɗa da agogunan hannu na maza da mata samfur-samfur. Katafaren kamfanin Riris suna saida ɗinkakkun abayoyi kala-kala samfur-samfur na manyan mata, abin burgewa daidai da jikinku. Wani abin albishir a gare ku, za ku iya kawo kayanku kamfanin Riris domin su ɗinka muku kamar ɗinkin amari da za ku shagalin bikin rikashewar aurenku. A gefe guda sun tandar muku wajen sai da takalman mata nau'i-nau'i da falla-fallan mayafai gwanin burgewa da yadukan maza a ɗinke daga siya sai sakawa. Wani bangaren kamfanin Riris suna harkar tafiye-tafiye wato traveling agency. Ku dai ba ɓata lokaci, ku ziyarce su a adireshin suke namba 1 kan titin asibitin Nasarawa, daura da hanyar Audu Bako kusa da Gemu Mai Nama. Sannan kayan su akan farashi mai sauki. Don ƙarin bayani ku kira lambobin waya 0809-88-35-52 ko kuma 0816-061-4830. Riris, taken su World at your feet.
Duk lokacin da kuka buƙaci nagartacce, tsaftatacce kuma lafiyayyen wajen siyayya wanda yake mafi kusa da tunaninku sai Country Mall. A Country Mall mun tanadar da kayan yara ciki har da kayan wasan su. Baya ga kayan jarirai na barka akwai bangaren mata iyayen giji inda uwar gida da amarya kai har da 'yan mata a dangali za su gwangwaje da rigunan bacci, tsala-tsala a tamfofi. Kana kuma ga les na gani na faɗa da kuma jakunkuna da takalma na zamani. Maza ma ba a bar su a baya ba. Domin kuwa a sashen maza Country Mall ta tanadi takalman maza, shirt, lakataye na 'yan kwalisa. Kana kuma ga trouser da makamantansu. Ba a nan Country Mall suka tsaya ba. A bangaren supermarket Country Mall sun tanadar muku da kayan tanɗe da lashe-lashe kai abin sai wanda ya gani. Bari na ranka da ku sashen kayan lantarki na zamani inda za ku tarar da kala-kalan talabijin na gani na faɗa, firji, murhun dumame da dafa abinci, na'urar sanyayawa wato AC, fankoki kai da duk nau'ikan kayan kitchen. Idan har kun amince da nagarta da kyau, lallai Country Mall shine amsa. Ku leƙa Country Mall inda za ku tarar da dukkan kayan bukata kuma a farashi mai rahusa. Country Mall na a yankin Farm Center a nan birnin Kano. Country Mall na farko a kayan bukatunku. Katafaren hotel din Bristol Palace na daga cikin manyan hotels da ke da mukamin 5 star. Inda za a karbe ku kamar a gidajen ku cikin kima da karramawa a koda yaushe. Manyan dakuna guda 114 na alfarma kamar Senator, Ambassador da kuma Palace Suites. Masu kayan alatin more rayuwa da zai ba ku nishadi cikin nutsuwa. Abinci sai wanda ka zaba har dakin ka na tsawon awa 24. Hotel din na da manyan dakunan taro masu kayatarwa ga masu bukatar yin seminar, party ko yin manyan Guraren shakatawar mu na kewaye da bishiyoyi da furanni, gurin wanka na swimming pool, da dakunan cin abinci na gida da na kasashen waje, a Dala Restaurant, gurin motsa jiki da kuma ajin motsa jiki da zai kara wa jikinka sauran sarrafa iskar oxygen. Tare da mai koyarwa, kwararrun masu gadi, kyamarar CCTV, don bayar da cikakken tsaro a ciki da waje. Bristol Palace Hotel na lamba 54 da 56, Guda Abdullahi Street, Hall Center Kano. Lambar waya 0800-80-10-31 ko 0811-35-3535 ko email address reservation@bristolpalacehotel.ng. Bristol Palace Hotel gangare masauki. A'a, Zaituna, ya naga kin ci tagumi haka. To ba dole ba, kullun sai ka ce na jira dai mu gani, na jira gashi har yau an ki gani. Oh, haba Zaituna. Duk shagon da na kawo maka sai ka ce bai yi ba, kuma ma. Dakata, albishirinki, inda na samo maki a yanzu, a nan ne ake babbar harka ta hamshakiya. Ka ce in gyara zama kenan. Gidan hada-hadar kasuwanci na Ado Bayero Mall da ke kan titin Zoo Road, Kano, kusa da filin baje koli, sun zo da sabon tsari. Tsarin me kuma? To a yanzu sun daina karɓar kuɗaɗen Amurka wato dala a matsayin kuɗin kama hayar shagunansu. Sannan kuma sun sassauta farashinsu don jama'a su samu damar mallaka. A'a, aka ce wajen na Turawa ne. Na waje aina ɗan Najeriya ne, wato Alhaji Muhammad Hayatuddin, kuma ya ce yanzu da naira za a dinga biyan kuɗaɗen hayar shagunansa. Yanzu kana nufin a can zaka buɗe min kanti? Kwarai kuwa Zaituna, domin ina son ki zama hamshakiyar 'yar kasuwa. Dan neman ƙarin bayani, ku neme su a ofishinsu da ke cikin gidan Ado Bayero Mall ɗin, ko ku tuntuɓi manaja akan wannan lambar waya kamar haka: 0800-3700-0925 ko kuma 0800-3700-4417. Duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdullahi Aminu Abdu Baka Noma da Shamsu Dawo Abdullahi. Suleiman Musa Abdullahi Babangida shine yake cikicin sada da ku. Ado Sa'idu Warawa ya jagoranci shirin. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake cewa mu kasance cikin koshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.